Nabi dan Umare. Sanadin kauna kuma madin kauna ne. So sanadin kauna ni da ya kanke na saka dan ba ke ce gani ji ina ba na da wata in ba ke ba da ke na lamunce ni ke kadai na ba wa makulli ke ta musamman ce aiken su fara kyawun hali daga kan kyan tashi haske kike kina wani walwali kuma ga ke akwai gashi ni dai da ke kadai na ito zali dai na da numfashi tsakanin mu za mu zamto a hali in taimaki lallashi da kin yi fushi gwana ta sayuwa kika ce mini yaya na ni kwana ce muke kan wata ba ta biyan ki a kalbina ka zama dole na shelanta kalma ta so da kauna a wajen ki sahiba azana na ta ba zan yi jinkiri ba ko dare domin ina da hujjata ke ce zaɓi na soyayya ke ce muradina a kira da har kunya idan ba ke to an da sababina kai kira kulle ike kadai ce wacce nake kallo jina ta zumudi ban damu ba ko da za yi min gwalo kanki nake da kaudi musamman idan na ganki a gefe na a kina sakani nishadi daga wai ta baki ba zan kyale ba dole na sashi ya faɗi zan bayyana miki kauna yadda ake zata masoyiya ta ki gaskata jinin jiki na ƙashi da tsoka na mallaka miki su duka naki ne akan ki ko za a mini duka ba za na janye ba sanadin ki ne ni da ya duniyan nan ba yi wai raba ni da kewa haka bayan nan kuma sannan an gano wata in ba a kewa kin haɗu sama da ƙasai babu batun ayi kushiya so na ki ya ɗiga sosai ya mamaye mini zuciya wani ya ce na kyale ki to wallahi babu dalili za na dinga gadin ki duka tsanani ya kowane hali so na ki ya zamo kauna ya ce kaɗai gani jina kin mamaye duka kalbi ina duka kalbi ina duka kalbi ina mamaye mini kalbi ina san kina saba jina asaba Giza Records.